dalla kai yake shaka dan gajiya maje duka ba ta dauko ba ma dauka ba Ibrahim, ya kuke? Yusuf, ya kuke? Ina godiya. Yano barka. Alhamdulillah. Yawa. Amin ɗan gatan. Ina amsawa hassas. Samari ko? Prince Nu, ya aiki, ya ƙasar ku? Bashir album ana nan ana kan aiki. A dai yi haƙuri. Zai zo insha Allah. Ga dai samari nan da alama sun fara jin abin da aka faɗa musu a baya. Na ga sun ɗan yi hoɓɓasa yanzu. Akwai wani yunƙuri da na ga samarin suna yi wa kansu. Dama mun faɗa ai su suke kawo sabon tunani ba. Ban gane me wancan Edith Gaddafi ne kake ko? Ban gane me kake nufi ba. Yazid. Yana nan Muhammad, album yana nan. Amin. Luxury shot. Ina amsawa ɗan gatan 497. So Gaddafi. Kada ku damu ai. Ana nan tafi gare ku biznillahi ta'ala. Ni kuma ina tare da ku always. Kamar yadda na san kuna tare da ni. Umar, a hankali. A kwantar da hankali. An kusa insha Allah. Right. Ya gari? Yawa.